annabina ubangidana shugaban duka annabawa annabina ubangidana shugaban duka annabawa bismillahi jalla sarki bai da ɗa kuma bai da jika ci nake so ya mai salati wanda ba a iya misali kun habibi na mahamudu shugaban duka annabawa annabina ubangidana shugaban duka annabawa alihi ashabu kullu shuraba'u da auliya'u shehu tijjani shakjilani shehu barhama gausul asri mai tarbiya ga duka nafsu bai da kota game wa kowa annabina ubangidana shugaban duka annabawa shakiyaluna baban shehane hadimi ne gurin rasulu gashi mai himma ba shi wasa nan cikin sayyidil anami katsinawa suna mauludi hidimarsa ta zarce kowa annabina ubangidana shugaban duka annabawa rabbi sanya da shehul hadi wanda ke bani ko da yaushe ga halifansa mai nasiha sayyade zakiru suleiman kaji wanda yake da himma kunyaban annabi na kowa annabina ubangidana shugaban duka annabawa shak yahuza abba ga yusuf masu koyi da ɗan amina ko da yaushe suna ta hidima nan gurin yan uwa musulmi masu kawo ziyara kullum dan su karo haske ga kowa annabina ubangidana shugaban duka annabawa annabina ubangidana gashi sarki ga annabawa gashi sarki ga mursalawa gashi sarki ga ulil rusli gashi sarki ga ulil azmi shugabana ya zarce kowa annabina ubangidana shugaban duka annabawa babu ruhin da zai numfashi sai da hasken rasulillahi babu ainun da za ta dobe sai da hasken rasulillahi babu harshen da za shi furce sai da hasken rahama ga kowa annabina ubangidana shugaban duka annabawa annabina rahama ga kowa in si jinnu da duk halittu ko a so ko kada a so ma rabbu ne ya faɗa ba ne ba dan hakan ne saka a baiti dai ya zamto hujja ga kowa annabina ubangidana shugaban duka annabawa mai raban aljanna habibi tun anan duniya ya bayar ceton sa haƙƙun babu shakka wanda ya yi shakka ba da shi ba wanda imaninsa ya zamto miskala zarratin ga kowa annabina ubangidana shugaban duka annabawa mai nasiha ga masu shirka dan su daina su kama rabbo wanda ya bi shi za ya tsira wanda ya ƙi shi za ya kuna mu rike sayyidil anami sai mu tsere wa duka kowa annabina ubangidana shugaban duka annabawa kaga yusuf yana da kyawu ga 'yan mata na hurrul inu duk halittun da ke da kyawu an ɗobo kyan gurin habibi tun sanda ne ga kyan kaɗa sai ni manta da kyawun kowa annabina ubangidana shugaban duka annabawa ko al'umma ta ɗan amina mun samu rangwame ga rabbo dan isar sayyidil anami in mu yo zunubi a yafe wanda yayyo istighfari rabbu zai gafarta wa kowa annabina ubangidana shugaban duka annabawa da cikin al'umman nubuwa mu kaɗai ne muka fi kowa da me yasa ka faɗi wannan dan isar annabin muhadi rabbu ne ya faɗa ba ni ba ce ƙur'ani ka duba aiwa annabina ubangidana shugaban duka annabawa annabina yana da baiwa mai yalwata fuka na hannu daga ya shafa za a warke babu annura babu dinki ga da monai yana
yana ta furci ne na arifawa. annabina ubangidana shugaban duka annabawa. Ya zubar da ruwa ta yatsu dan ya shayar da masu aɗishu, girgije ya zubo ruwansa danganin sayyidil anami. Ga kututuro yana ta kuka dan rishin ɗaha yayi kewa. annabina ubangidana shugaban duka annabawa. Mai kanshi ne da kansa sawa, iya gitta ba a nemansa, kanshinsa zai gaya wa kowa. Ai ta nan ne ɗaha ya gitta, ya yi tofi a rijiyarsa, sai ruwan sun ka zam kyakkyawa. annabina ubangidana shugaban duka annabawa. Maulidin sayyidil anami an ga al'ajuba da dama, ga ruwansa a sun kafe kaf, ga wuta ta bice gaba ɗai, kisira ta roshe gaba ɗai, duka al'umma sun rabewa. annabina ubangidana shugaban duka annabawa. Ga mala'iku duka sun zo, annabawa ma duka sun zo, Saratu, Asiya da Maryam, ga Hawwa'u dukansu sun zo, dan tarban shugaban halitta wanda shine rama ga kowa. annabina ubangidana shugaban duka annabawa. Walƙiya ta yi koyi da ɗaha nan gurin murmushin habibi, murmushinsa yana da daɗi, ga haƙoransa na ta ƙyalli, iya buɗe kamar madubi, baya ɗaure fiska ga kowa. annabina ubangidana shugaban duka annabawa. Girgije ne ke masa inuwa, iya motsa ta nan ya bishi, iya motsa ta can ya bishi, da ya kare har ilwaɗisi, kaji wanda yake da gata, kun ilahi makakin kowa. annabina ubangidana shugaban duka annabawa. Sanda zai je gurin ilahi, Isra'i da Mi'raji, nan cikin baitul muqaddis, annabawa gaba ɗayansu su yi safo sun jera, ɗaha ya zam imam ga kowa. annabina ubangidana shugaban duka annabawa. Shehunaina da malamaina, sha'iranka da madihanka, zakiranka duka gaba ɗai, murike sayyidil anami, wanda shine cikar muradi, ya rasulillahi kyakkyawa. annabina ubangidana shugaban duka annabawa. Gaisuwa ta ga sha'irawa, sai da Abdul Majidu naka, sai da awwal na mai kankatma, sayyade Ahmad Inyasi, sayyade Sofi Odarbiya, shauƙin ku ya game wa kowa. annabina ubangidana shugaban duka annabawa. Gani na zo da baitukana, ya rasulillahi karɓa mun, dan isar ɗahira zakiya, na faɗin matu batula, dan isar Hassan da Usaini, jikokin shugaba ga kowa. annabina ubangidana shugaban duka annabawa. Shugaba sayyidil anami, ni ne dai Muhammad al-Jamilu, rabbana dan isar habibi, ban basira ka bani himma, in ta shauƙi gurin habibi, shugaban duka annabawa. annabina ubangidana shugaban duka annabawa. Zai roƙo gurin habibi, ya rasulillahi karɓa mun, yarda inganka ya habibi, ko a barci ko ma a farke, wannan shine cikar muradi, zuciyata tana ta kewa. annabina ubangidana shugaban duka annabawa. Sanka ya zam jinin jikina, ya game zuciya da ruhi, ko da yaushe ina ta shauƙi, ba dare kuma babu rana, kai min sutura habibi, da kai ke suturta kowa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. An saurari wannan yabo daga bakin dan uwanku Zakir Jamilu mai alburda, daga halara ta Maulana Shehu Yahuza Tudunni radiyallahu ta'ala anhu. Asha sauraro lafiya. annabina ubangidana shugaban duka annabawa.